cikin labe ina baba na magana ki nake kawai sai ga cikin kira yajin aiki suke ne wannan kallon fasararrun fina-finai daban-daban a harshen Hausa sai a anta ya izuwa Google Play Store domin sauke manhajar Algaita TV Plus daga nan sai kallo kyauta komi ma kada ka ga ya musu kai jima na kada ka ga ya musu jima kai ku biyo ni tayi labai ina yi to ta can yayi to ku bi shi tayi labai ina za ka je ai shi barawo ne daban yayi kama da su kuma ɗan sanda suna bin sa kwarai ko ya ga ya mun kuma ya daga nesa na lura yana gaya maka bakunanka me ya gaya maka cewa yayi kada na gaya muku komi kaga ni fa spaita ne ka gane sam kada kai ɗan sanda ƙarya ina gaya mu me ya gaya maka kawai ni fa ce man yayi kada na gaya muku komi gaya mu me ya gaya maka me ya gaya maka gaya mu da gaya mu yalla bai kaji na rantse maka wallahi cewa yayi kada na gaya muku komi kai mai mai ta magana ka kake mai mai ta za ka yi bayani ni ko kuma yalla bai zan faɗa gaskiya alƙur'ani ya kiɗi mahi gaya mu ina ji na rantse ba abinda zan faɗa sai gaskiya kuma gaskiya ita ce gaskiya yalla bai cewa yayi kada na gaya muku komi yalla bai hutawa nake yi to ai shikenan ta na huta ka jira ni ina dawowa kai kai ka ce musu wani abu sha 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 hamago dusa ya sake ce maka wani abu tabbas me ya ce maka a yalla bai yalla bai zan gaya maka mai kogun nanka cewa yayi sha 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 hamago dusa dai dai me kace me kace ya yawa daga nan halo yalla bai mai gadin ka ne yake magana kai maza maza